وصلى الله على النبي الكريم. ne wani murna da farin ciki bisa taruwa da muke a wannan guri mai albarka. Lallai babu abin da zai yi zuwa da wannan rana ta farin ciki da annashuwa da Allah madaukakin sarki ya nuna mana a wannan guri mai albarka. Ita dai wannan makaranta mun kafa ta ne a ranar 1 ga watan 10 a shekara ta 2003. Mun kafa wannan makaranta da adadin ɗalibai mutum 7 tare da malamai mutum 2. Alhamdulillah mun kafa ta a cikin nasara tare da ci gaba mai ɗorewa. Allah madaukakin sarki sai ya kawo mana rasuwar ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta mai suna Malam Anas. Sakamakon wannan dalili ne sa wannan makaranta sai ta ɗan girgiza. Wannan dalili ne sa hukumar makaranta ta rushe ta ɗan tsaya da karantarwa a wannan makaranta tsawon shekara 4. Muna zaune tare da wata daga cikin ɗaliban makaranta wadda ake kira Aisha Hassan, tana ta faɗi tashi daga ɓangarori da dama, ɓangaren malamai da kuma ɓangaren ɗalibai, akan suna so a daure a dawo da wannan makaranta mai albarka. Allah madaukakin sarki ya kadarta aka dawo da wannan makaranta a ranar 2 ga watan 5 2013 shekara ta 2013. Alhamdulillah mun dawo wannan makaranta a cikin nasara. Mun dawo tare da ɗalibai mutum 15 tare da malamai mutum 4. Allah madaukakin sarki ya inganta ɗaliban nan da malaman wannan makaranta. Hasali yanzu muna ɗauke da ɗalibai mutum 150 tare da malamai mutum 14. Lallai mun samu nasara mai tarin yawa. Daga cikin nasarorin da muka samu kuwa a ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka muka bude wani tashi na haddar alƙur'ani mai girma wanda alhamdulillah har an samu nasarar samun wasu ɗalibai da suka haddace suratul baqara. Lallai wannan abun farin ciki ne a tare da mu. Ba za mu taɓa mantawa da irin gudunmawar da shugabannin PTS ke mana a wannan makaranta ba. Allah madaukakin sarki isa ga musu da alkhairi. Yana daga cikin babban nasarar da muka samu a wannan makaranta shine sauke alƙur'ani mai girma wanda sakamakon karatun da muke yi kwana biyu ne a kowane sati, alkamis da kuma juma'a. Lallai iyayen yara Allah ya saka musu da alkhairi tare da malamai da suka dage suka ba da gudunmawar dan makarantar ta kawo wannan lokaci. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi wanda suka halarci wannan taro. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا النبي وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. masu girma shugaban zafon hukumar gwale kuma ya dakaranta a bakin da cewa an gayyace shi sannan bai sami damar halarta ba amma akwai wakilan sabbin a hanya don haka ana musu fatan sarki da mutum sarki ba su wani ikon isuwa lafiya mai girma daga cikin wannan da ke albarka da rai suna maka fatan isa wannan taro lafiya da cewar sa aiko cewa a kuma zan ka yi da nan gabanka Allah wanda ke sarki ko shi da iya masu girma
shugabannin wannan unguwa ta fuskar mulki da fuskokin addini muna muku maraba da fatan Allah sarki ya muku sakayya da kai iyayen a wannan guri ga sanan ratata Allah mutum sarki ya albarkace mu da samun damar halartar wannan babban rana suna da rai waɗanda suka cikin su Allah ya ji kansu ya farta musu amma alhamdulillah ga manyan aminan su wakilan su shugabanni wannan unguwa mai albarka muna muku lade da marhaba da zuwa wannan masarar da albarka sannan kuma akwai malaman wanda daga cikin su an sami na daftar malam abu kari tare da ya bada umarnin cewa ya sami da mutane gwamnatin jiha akan wani abu da ya shafi harkar tattar da magudawa a takar lokacin kullum Allah ya fi lafiya ya dawo da su lafiya ya albarkace mu da abin da suka furta a wannan abu mai girma ne ma kuwa muna fata da wani da wani sarki ya kara mu karfin gwiwa bisa da gudunmowa da muke ba dangane da abin da ya shafi jan hannun ta bangaren tarbiyya da ne da zuwa wannan taro mai albarka sannan kuma akwai abokan wanda almajirai yan uwan mu kenan muna muku lade da zuwa wannan taro mai albarka na sauka Qur'ani mai girma lalle dukkanin farin ciki ya bayyana ƙarara a ainihin wato bisa wannan unguwa tare da samun halartar manyan baki da wurare da muna musu wato fata ta hanyar da ke sarki musu kai da alhaiki da ainihin mai da kowa gidan shi lafiya abin da aka ce zai shi ne wato maraba da baki akwai kuma ɗaliban wannan makaranta masu albarka ga ɗalibin mutum yana son ganin ka sai ka dawo wadanda suke mara musu baya wato makarantu daban-daban da islamiyoyi da kuma Qur'ani mai girma makarantun allo duk muna muku marhaba da zuwa wannan wuri mai albarka Allah muna sarki ya yi sakawa kowa da hanyar a cikin bayanin shugaban makaranta zan yi hadisi da wanda ya ba da nasu ne a yanzu ya ɗauko tarihin wannan makaranta a takaice saboda karancin lokaci to amma zan kan sami damar faɗaɗawa wannan makaranta wato addu'a ce ta magabata da Allah madaukakin sarki ya sa suke halarta da tana ba mu gudunmuwa don su ba mu shawarwari su kuma karantar da mu ma sannan mu sanya su a gaban ƴaƴanmu da ƙannanmu mu ga musu daidai gwargwadon abin da muka fahimta don haka mun gode wa Allah da wannan babban falala a wannan unguwa akwai waɗanda suka ba makaranta gagarumar gudunmuwa waɗansu su suna da a halin da suna cikin halin rayuwa waɗansu su kuwa to su kuma ubangijin halitta Allah ya gafarta musu da kyau bayan tasu zan da aka fito kaɗan daga cikin waɗanda suke dattawa ne wanda suka rasu akwai malam Muhammadu Bajoga mafi yau mutane sun san shi amma waɗansu kuwa ba su ci ba nan gidan shi a lokacin bayan kafin a nan malam san magani ya tare a nan akwai Muhammadu Bajoga wato kila kuma sun zauna ba kamar da tabbas ya ba mu gagarumar gudunmawa lokacin da muka fara zama da ƙarfin da musu nuna musu wato abin da ya shafi harkar wato karatun islamiyya da alƙur'ani yakan zo wajen da ji abin da muke faɗa sannan kuma ya fara gyare-gyare jawa da hanya sannan kuma akwai wato shehin mu almarhum Allah da sarki ya masa rahama wato alhaji malam shehu kuwa ya daidai da wata suna karatu ba mu san shi a ba ba mu san shi a zahiri ba amma dai kuma da ce da mutum wanda gidan sa suna karatu a shago lokacin da shan wata gidan na kallon gidan malomai ana tsibarsa ya zauna a wajen mu bacin mun tashi da karatu ya zuwa ya yi mana addu'a zuwa ya gafa kan ɗaya daga cikin wataƙila yana nan wurin yanzu ya ce Allah ya sa albarka sannan zan muku bishara ba a sami irin wannan dauriya da waɗannan matasa sun rungumi shi a shekarar cewa ba ce an kai labarin
rai suke tallafa mana wannan harkar karatu tun a farkon fara ta abin da mai da makarantar fada da nan daga ciki akwai wato wani datti da Allah ya ƙara masa na biya a cikin samalar lissafi wato lokacin da ya sami labarin da ya ja zuwa ya zauna tare da Last case. wallahi sauraki mana karatu wanda ba shi kenan ba